daga kallon ki na dimuce ba adiya na makance sanadin san ki na kurinci taimaka don ki karbi zance yadda sona nake ta soyayya ba adiya yarwa Ba adiya Abubakar take soyayya jinin masoya ki rike san Abubakar naki ku zauna zaman lumana ka ji ƙanshin yabo da ƙauna ka turare ya sahibina ka nufi sawa ɗan uwana Abubakar jarumi na raina to da ƙauna ake yi wa gata ka yi gata ga zuciyata ba adiya Abubakar take soyayya jinin masoya ki rike san Abubakar naki ku zauna zaman lumana ba adiya salo na soyayya soyayya a dan matasa kin zamanto sarauniyar mata a gare ni kin yi rasa ki rike min salo na alkunya ki duba ni yarwata ba adiya Abubakar take soyayya jinin masoya ki rike san Abubakar naki ku zauna zaman lumana duk salon so irin na soyayya sai ka aure ni sahibina ka biyayya irin ta soyayya wadda zan maka sahibina sanadina irin na soyayya aure a zuciyata ba adiya Abubakar take soyayya jinin masoya ki rike san Abubakar naki ku zauna zaman lumana ba adiya Abubakar take soyayya jinin masoya ki rike san Abubakar naki ku zauna zaman lumana tambaya ta da zan yi farko in sani ko ina da karko batu na aure a yau na dauko yar uwa ta ki bi na farko zan yi aiki gidan iyaye aji a sadar da tambaya ta ba adiya Abubakar take soyayya jinin masoya ki rike san Abubakar naki ku zauna zaman lumana ka ji amsar ka ɗan uwana na yi niyyar na baka kaina banda iko iya sanina shawara ta ga sahibina sai ka turo da tambaya ta gidan iyaye in ka fahimta ba adiya Abubakar take soyayya jinin masoya ki rike san Abubakar naki ku zauna zaman lumana gashi na aika tambaya ta gidan iyayenta sun amince ma'adiya a yanzu kin huta lamarin san kina yi dace shi yasa nake ta rudewa bisa kaunar kina